zan kira mutun daya wanda garanti zai dauka waya, zai kira mutun daya wanda garanti shi ma zai dauka waya, sannan zan kira mutun daya wanda garanti wayan shi ba zai shiga ba ko kuma ba zai dauka waya ba, shi ma zai kira mutun daya wanda garanti wayan nan ba za ta shiga ba ko kuma ba za ta dauka waya ba. Ka ku manta ku liking, ku commenting, ku sharing, kuma ku biyo mu. Me zai rage ma an kai subscribing, kai liking, ba abin da zai rage ma. All right, to a fara. Zan fara. Zan kira wanda wayan shi ba za ta shiga ba. To. Zan kira wanda wayan shi ko okay, da wanda ba za ta shiga ba zan fara. Da shi za a fara. Yayi. To gashi nan ina kira. Ku san wane nake kira? Dezell nake kira. Kai kai kai. Where my account is too low for this call. Saboda international call ne. International call ne shi yasa. Wallahi international call ne. US ne. Ya sun baka da kai. Ka sun bara yi wurin nan. Wallahi bara yi wurin nan. Yawwa to yanzu gashi nan zan sake kira. Zan sake kira. Dazuban da kati. Ka sa kati. Dazuban da kati yanzu amma ina da kati gashi nan zan sake kira. To ai. Kuna ji? Wannan ka san garanti ba zai dauka ba ne yanzu zaka kira. Ai wayan ma aka sai take ai. Kai ni ko ka san wani abu, ina da mutum sun kai takwas wanda daga ciki akwai muji, ina gaya ma kenan. To ni zan kira yanzu, bari in kira. Ka san wa zan kira? Ai Sadiq zan kira kani nan. To kira shi. Ba zai taba dauka ba. Kira shi. Allah ya sa a ji kunya. Kaji go shi so. To da wayan nan kunna ka san me call tune din shi? A wakan da video I'm unavailable. A mo na ba zai dauka ba. To wallahi wannan kani na ne in na kama shi kullun sai na mai dukan safe, dukan rana, dukan dare. To yanzu zamu kira kuma fa wanda zai shiga. Akwai hope in zan ci wannan wasan yau. Kai kusan na saba failure amma akwai hope yau zan ci. Insha Allah ba za ka ci wannan wasan. Yanzu zan kira wanda guarantee. Ba ka kira. Guarantee DjAbba ne. Abba DjAbba da kuka sani dai. Abba guarantee zai dauka. Ah, ka dai tsaya dai ka inje inji kunya. Abun zai bada ma'ana ya ji kunya gaskiya. Yawwa waya ta shiga. Hey yani. Afana, yawa. Hello Abba. Yeah. Wallahi normally muna yin wani YouTube video ne akan wanda garanti in ka kira shi zai dauka waya, shine na kira ka. Okay. Wallahi yanzu haka muna on air ne, mutane suna saurara su. Wallahi ban ji dadi wallahi. To ni dai garanti aka kira da ba ina dauka waya. Yawa to kun ji. Ni dai in na kira shi yana daukan waya. Gaskiya ne Abba. Ni ba wani dan wannan bane. Yawa. Garanti garanti. Yawa. Ban taba fadi competition a duniya ba, na fara baki. Yawa. To shikenan Abba, sai mun hade kawai, zamu hade. Mukama. To ni fa nawa ta yi kyau. To. Zan kira Yasar. Nawa ta yi kyau. Kira shi. Allah ya sa Allahu yana wanka. Kai insha Allah yana wanka. Inna lillahi. Ai Yasar garanti yana wanka. Maman sa ta ike shi. Yana hanyar kai sabo. Yana hanyar kai sabo Yasar. Ai wai ya ki shiga network. Ba buri ne ba, wallahi MTN ne, bari sai ki kira. Ni wani da muji ba ruwa na. Wannan kwata ko shiga bai ba, ko ringin bai. Ai alhamu ne ne, ba za ka ci gani. Yawa yana ringi. Ka mai text kun hada baki. Ba wani text da na wai wallahi. Shit! Yare baba afana. Shit! Ya yaushe zaka shigo ne? Muna wani YouTube video ne da duk wanda aka kira an san garanti zai dauka ko ba zai dauka ba. Sai dai kira ka saboda na san garanti zaka dauka. Gaskiya ne. Yanzu haka muna mutane na kallon ka. Mutane na kallon ka. Ali na jin ka. Ali yayi bakin ciki. Ban ji dadin daukan wayar. Kai wani irin mutum ne wai dan Allah. Maman ku ba ta aike ka bane yau wai. Ah. Saboda baban ku ne shi ba wannan kafi ne sanin shi ne ba Allah wannan yaran. To yanzu shikenan kashe waya. Yanzu dai ba wani mukama lita. Yanzu dai mun yi tidy, an yi draw dai. Yau ka dan kusa wannan amma ai ni na fara ci. Kuma he da ka kira network yai wannan yai kamar text ka dan mai wani record. To yanzu bari mu gani akwai wanda zan kira mu gani. Wannan fa bai cikin competition da an riga an gama. Zan kira Umar M Sharif mu gani ko zai dauka waya. Umar. Kuma na san wa zan kira. Umar M Sharifi. To, ana mu gani ko zai dauka waya. Kai user busy ne ma ko ba ki ma. Ka gani yana waya ne, zan kare kai. Ba zai dauka ba za mu. Ah. Ba zai dauka ba. Tsaya mana kai. You can never, you know you cannot make it. Wallahi user busy. Bacci yake.
kasan jiya yayi tsayuwan dare ya dade na ruwa yanzu ga muku akwai hupun zan ci wannan wasan to ai an gama competition ai wannan kuma muna yi ne at random ai bonus ne ai bonus ne bari kira LSV to kira LSV akwai mutumin banza LS wallahi ya ake shi da ya garu ne wallahi steady muna wani YouTube video ne na duk wanda aka kira an san guarantee zai dauka ko ba zai dauka ba shi ne na kira ka saboda na san guarantee zaka dauka yanzu haka muna live mutane na kallon ka ale yayi baki ciki da call din nan daga gaskiya ban ji dadi da ka dauka wayan ba to shikenan mun gane you are reliable nagode sosai LSB ka sa na ci wannan game zan siyo ma diamond zan sai ma diamond zan sai ma diamond to kashi yanzu zan kira Auta Waziri wannan ne kiran karshe zan kira Auta Waziri daga shi an tashi Auta Waziri kuke ji ma kai dan shi mana ana magana ban ga ma an gama wasan batun dazu ina kewa rabi hello ugasa wallahi normal ne muna nan muna wani YouTube video ne nace bari wai ana wanda in ya kira wanda an kira shi guarantee za a same shi a waya shine nace bari a kira ka mu gani wallahi to kuma ikon Allah ya gashi ka dauka to me zaka ce wa masu kallo kuma masu kallo gaskiya zan muku fata alkhairi na'am sannan zan ga musu tsore da subscriber kuma suna hudiya ko da yaushe suna tumayen mu suna jiran mu muka musu sabon abu gaskiya ne muna ta shirye dan ba su karatu abubuwan da ya dace mu ba su to ba wana godiya muke sosai Auta Waziri sai mu haɗe insha Allah zamu muna nan zuwa ta wurin ka insha Allah very soon yawa to nagode yawa sorry kafin mu gama ko wani last number da zan kira amma guarantee bai da number na ni ne na samu number shi zai wani bane tashi tsalle rantsi bane ba za ka same shi BOC ne ah wallahi ba zai same shi ba na ran si maka ba ka same shi ba to gashi da ina da yali number sunana BOC sunan kakana ma daki chichis to jama'a mun kawo muku karshen wannan show da muka yi ku ma ku faɗa mana waye in kun kira guarantee zai dauka waya kuma waye in ka kira guarantee ba zai dauka waya ba mun gode Allah ya saka da Allah ka kuma ta ku subscribe ka danna subscribe ka danna bai ne in ka danna subscribe ba abin da zai rage ma a rayuwa thank you very much peace out I'll see what I can do about it.